ne ne bar su ban kike sai ba zai mai kadran mai kullu. Assalamu ala rasulillah wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kusan barkatai yan ibitar kubai da jumu'ati da wakadalika ina kusan kayan irga charkubai addina harakatira irga ku subhanahu wa ta'ala wala mir wa kan ka ga bage dagar ku subhanahu wa ta'ala kan disse da gunir kun duro samban kan disse bani insha Allah da kuna kubai kasina aga salan ga kasne bon ga halu karra umma furun kuna umma muradu bi musaada ku subhanahu wa ta'ala wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan idu cerga kasne ko mi goyiga de ko mi goyiga in cerga kasne ko ten da merega wani fondara inda makati yan tai kan gidi ginda bore mu cirga kasne irkan da nasiyan kai ga suka bagumu ago nasira da annabi alaihi salatu wassalam ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama Abubakar bore kan go ganda labora ko subhanahu wa ta'ala kan go bina ran bakar risi mun kun dugo murad da lokaci da matkal fayyine tarkul bayan fi mahalli hajati la yajuz imamur sanni imamu jan kasala hayamu a lokaci ra hanno kan man hagu irgo lokaci da kan bore murad ko ga kasne ga wa khasatan kalkai irgo ce ci nya ko sinai albarkanti ko subhanahu wa ta'ala ni arzakan di alman inda goneti talkaisi wa khasatan bureken gid kazakka ala alfagen gidi kan jaiz no talifo kusin bo ban zakka lokato mon toni gid zakka ka lokato ne ra me hawo go ka aka gore gar sandeira ko ne wahna ala wahn bore go fargara yan mun kadalika hayye ka garu kan kan bore ga sandai wadin sai lokacin kuna nimni nya ko fusina arzakan dinda ikun arzakan dinda tabbat nuru sufrai ka babur kan te yunga lokaci kamar gonda wasiya wani sai go nya ko fusine ce burkul ka irkun arzakan di da dai wari non gini kadai koi ka fai kauye sai kauye ra kai sun ka gallu wala har kuram bora ni gini kun wari yanda su bai ka fai talkai sai mugunde talkai kan goni min nan ta su bai gini wari yanda su bai ka fai sai sufuri gara halmaki wasu wani ito kin da tunan gure ga subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta